Jin kaɗan bayan afkuwar abin ashen da ya janyo ɓacin rai tsakanin wasu daga cikin al'ummomin ƙasar Kwaduwaru da suka farma 'yan Nijar mazauna Abidjan, mai shiga tsakani na jamhuriyar Nijar, Maitar Ali Sirfa Maiga, ya yi amfani da matsayinsa na shugaban ƙungiyar masu shiga tsakani na yammacin Afirka, kamar yadda doka ta bashi izini, inda ya tuntuɓi takwaransa na ƙasar Afirkos domin saka baki don nemar wa lamarin maslaha ta hanyar yin kira ga shugabannin ƙasa da su kansu masu tayar da jiyojin wuya kansu sani cewa akwai doka da oda. Mutum baya yi wa kansa hukunci ko da yana ganin an kware shi. Akan haka ne mai shiga tsakani na ƙasar Kwaduwaru Adama Tungara ya fitar da sanarwa kamar haka. Talata 18 da Laraba 19 ga watan Mayun shekara 2021, biyo bayan wani bidiyo da aka watsa a shafukan sada zumunta tare da nuna ayyukan tashin hankali da ake zargin 'yan asalin Nijar da aikatawa kan wasu 'yan asalin Kwaduwaru. Hakan ya yi sanadiyar tada jiyojin waya a garuruwan Dalwa da ƙananan hukumomi da dama a gundumar Abidjan, musamman waɗanda suka haɗa da Abobo, Ayamma, Kokodi Angare, Yakubon, sun fuskanci rikice-rikice tsakanin al'umma wanda ya haifar da tashin hankali, a cewar majiyoyin hukuma, waɗanda a cikinsu an samu gwamman raunuka da mummunar lalacewar abubuwa ciki har da ababen hawa, kantuna da gidajen da aka wawashe. Mai shiga tsakani na jamhuriya yana fatan samun sauƙi cikin gaggawa ga waɗanda suka jikkata, kuma ya kawo jajantawarsa ga ɗimbin mutanen da suka rasa dukiya a yayin abkuwar wannan lamarin na bakin ciki. Bayan nazari sai aka gano cewa wannan faifan bidiyon daga asalin ayyukan tashin hankali da aka yi wa galibin al'ummar Nijar ya danganci wani tsohon bidiyo da aka masa mummunar fasara ta hanyar yin zargi ga al'ummomin da aka ambata. Dangane da wannan mummunan hali, mai shiga tsakanin na jamhuriya daidai da aikinsa na ƙarfafa haɗin kan jama'a, inganta zaman lafiya da kare haƙƙin 'yan ƙasa, ya la'anci waɗannan ayyukan tashin hankali waɗanda ke lalata zamantakewar 'yan uwantaka da zaman lafiya wanda a koyaushe ya kasance tsakanin al'ummomin ƙasa da na ƙasashen waje a ƙasar Kwaduwaru. Yana kira ga jama'a don kwantar da hankali da kamewa domin ƙarfafa danƙon zumunci da zaman lafiyar da aka samu bayan an yi namijin ƙoƙari da jajircewa. Yana gayyatar al'ummomin da koyaushe su fifita tattaunawa da shawarwari wajen sasanta rikice-rikice da ka iya zama sanadiyya ba neman yankewa kai hukunci. Kiraye-kiraye ga jama'a game da haɗarin yaɗa jita-jita ko bayanan ƙarya akan hanyoyin sadarwar jama'a na zamani dangane da mawuyacin sakamakon da suke haifarwa. Yana ƙarfafa wa gwamnati gwiwa da ta ci gaba da ayyukanta domin wayar da kan mutane game da zaman lafiya da haɗin kan al'umma. A wani batun, mai shiga tsakani Adama Tungara ya tabbatar wa Maitar Ali Sirfa Maiga cewa yana nan zoke a jamhuriyar Nijar domin ƙara ba da hankuri ga hukumomin Nijar da al'ummarsu, tare da ba da tabbacin irin hakan ba za ta sake faruwa ba. Sannan kuma, tuni gwamnatin Kwaduwaru ta ɗauki matakan ba sani ba sabo ga illahirin mutanen da aka samu na da hannu a cikin aikata wannan abin asha. Le médiateur doit intervenir parce que le médiateur c'est un instrument de paix, de stabilité, de cohésion sociale, on doit le faire.